sha shi. Wannan shirin da za ku kalla kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Yawa, alhamdulillah, insha Allah, ana ta zumunci, ya gwana, madalla, insha Allah. Malam Sani, ne kake wannan aikin? Wala abu, sani wala abu, ya kashe ni. Inna lillahi, sani wala abu, huta, bashe huta. Malam Sani me kake wannan aiki? Ku gane inuwa, ku gane inuwa. Wallahi tallahi ba hina so bugewa ba. Wani yaro ne ya addabe mu dan iska yaro. Na ce yau sai ne magani. Muna masallaci muna sallah. Sai ringa kunna mana AC. Me ne kake so wala abu? A kai inuwa. A inuwa kake. Kwanta wala abu. Aka je ni. Mala idi ka za ku ku ba ni ruwan sanyi da Allah. Faɗa min da Rufaida. Ya kashe ni, yaran nan ya kashe ni. Yaran nan ya kan ni. Kujale mun rigar. Kujale mi da. Da saudi. Kafin na fara cewa komai, bari na fara muku da Breading Rufaida. Bari na tafi kuma ta yogurt. Tabbas, yanzu na gane cewa Rufaida yogurt tana ɗaya daga cikin abin da suke inganta rayuwar ɗan adam, kama da lafiyar jiki, nutsuwa, samun kuzari a jikin ɗan adam, saka nishaɗi mara misaltuwa ga iyalai da mai gidansu. Rufaida yogurt muna da kala-kala, kama da vanilla sweet yogurt, sweetener, kama da Rufaida normal, kama ga strawberry Rufaida yogurt. Rufaida yogurt abu ne mai matukar muhimmanci a cikin lafiyar ɗan adam. A koda yaushe idan kana shan Rufaida yogurt, hatta jikinka ma sai ya canja. Kuma kun san abin burgewa? Ba ko iya Rufaida yogurt muka tsayawa. Kama da Coca-Cola, haɗa da Schweppes, za ka iya shan Tim, bugu da ƙari ga Pepsi. Idan aka haɗo, akwai kuma madaran nan wadda mai gidanmu yake talla mai suna Hollandia. A shagon babu abin da ba za ku samu ba, kama da irin abubuwan da ake saya ake sha zuciya na sanyi cikin aminci. Mun gode, sai kun zo. Za ku same mu a sabuwar kasuwa Rogo Local Government Halima Plaza, shago number 3. Za ku iya samun mu a lambar waya kamar haka: 080 89 94 90 87. Rufaida yogurt ta kuce. Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.